Me yasa ba na samun viewers da yawa idan na yi posting? Me yasa? Ka zo zan faɗa maka dalilai guda 7 da yasa ba ka samun viewers da yawa idan ka yi posting. Na farko shine lokacin da za ka wallafa aikinka, posting ko kuma video. Idan ka ɗora lokacin da mutane suke online, misali da marice ko kuma cikin dare, za ka fi samun masu kallo. Amma idan ka ɗora da safe sosai ko kuma cikin dare sosai da mutane ba sa online, to ina mai tabbatar maka ba za ka samu waɗannan viewers ɗin da kake so ba. Misali, ƙarfe 6 na marice ko kuma ƙarfe 9:30 na dare. Yawanci shine lokacin da mutane suka fi zama online, Facebook ko kuma YouTube. A cikin Najeriya nake maka bayani kenan. Misalin number 2, thumbnail da title. Ka tabbata ka sanya hoto mai jan hankali lokacin da za ka yi posting na bidiyonka, kuma ka samu suna ka ɗora mashi. Idan thumbnail ɗinka ko kuma title ɗinka wato sunan bidiyo ba su da jan hankali, mutane ba za su danna su kalla ba, ko da bidiyon yana da kyau sosai. Misali, sai ka ce da matashi juya naira 5,000 ta koma 100,000 a cikin wata ɗaya. Misalin title mara jan hankali sai ka ce dubi wannan bidiyon su bai fayyace komai ba, kaga wannan title din bai bada ma'ana ba. Number 3, algorithm yana jarraba bidiyo. YouTube da Facebook suna gwada bidiyonka da mutane 10 zuwa 100 farko. Idan suka kalla, suka yi liking ko comment, suna ci gaba da yawaita masa isa. Idan ba su react ba, sai ya tsaya, ba zai samu damar tafiya ba. Number 4, abun da ke cikin bidiyon. Wani lokaci labari ko rubutu baya da amfani sosai. Wannan yana sa algorithm ya rage yawaitar isar bidiyon. Number 5, masu bibiyarka suna canzawa. Idan yawancin followers ɗinka suka fara rashin sha'awa da irin abun da kake ɗorawa ko kake canza tsari suka saba da shi, sai view ɗinka su ragu. Number 6, competition. Wani lokaci akwai wasu manyan videos da suke jan hankali sosai lokacin da ka ɗora naka. Wannan yana sa naka ya ɓace cikin hayaniya waɗanda suka fi shahara akan naka. Wannan ma ya isa ka fahimci cewa na gaba ya gaba. Number 7 shine na ƙarshe, technical issue. Wani lokaci Facebook ko YouTube na fuskantar matsala, glitch ko kuma sunan test, sabbin matsaloli wanda ke hana content ɗinka ya yaɗu kamar yadda ya kamata. Shawara, ka tsaya akan irin content ɗin da viewers suka fi so daga gare ka. Ka tabbatar da thumbnail da title ɗinka suna da jan hankali sosai. Ka ɗora lokaci mafi kyau. Ka tambayi masu kallo su yi like, su yi comment, sannan su yi maka share domin wasu su amfana. Wani irin content kake da sha'awar farawa? Ka faɗa mana a comment section. Kakka manta ka yi mana subscribing. Mun gode.